Jigo a jam'iyyar NNPP a Najeriya Abdulrazak Akinbebi ya ce jam'iyyar a jihar Kano tana nan da karfinta. Razak ya bayyana hakan ne yayin da ake ta jita-jitar cewa jam'iyyar ta fara samun rauni a jihar saboda wasu matsaloli. Jagoran ya ce karfin jam'iyyar yana nan kuma ba za su kan tsarin ta na inganta rayuwar al'umman jihar Kano ba. Ya kada cewa wannan ba bakon abu bane, jam'iyyar ta fuskanci wasu kalubale musamman a wurin jama'ar da take mulka. Jigo a jam'iyyar ya faɗa wa Lejik cewa yayin da muke fuskantar kalubale ya kamata a duba yadda juyin siyasa ke tafiya da kuma juyewar al'amuran musamman daga mutane. A matsayin jam'iyya za mu ci gaba da gogewa kan bin tsari da kuma inganta al'umman kasar baki daya. Duk da matsalolin da aka samu, mun himmatu wurin tabbatar da cewa ba mu kauce kan tsarin jam'iyyar ba, kamar yadda muka yi nasara a shari'ar jihar Kano, hakan za mu sake wuce wannan, inji Abdulrazak. Jigo a NNPP ya ce ana iya samun irin waɗannan matsaloli saboda wasu dalilai da suka shafi siyasa da kuma tattalin arziki.